wata sabuwa ta barke a yau, inda a yau asiri ya tonu balo-balo na yadda aka kashe dan fafutukan nan mai suna Dadiyata, wanda kes din yadda aka kashe shi dai ya dade yana ta da kura tun daga shekarar 2019 da aka neme shi aka rasa zuwa yau. Shin wane ne Dadiyata? Dadiyata dai wani influencer ne, ko mu ce influencer ne na arewacin Najeriya, wanda ya yi suna ya shahara musamman a kafar Twitter wajen suka da kalubalantar masu mulki. Dadiyata dai asalin abin da ya faru da shi ne a garin Kaduna, inda a cikin watan August na shekarar 2019, wato shekarar 2019 kenan, wasu suka je har gida suka kama shi, wanda hakan ta faru a gaban matashi, wanda aka yi zargin cewa jami'an tsaro ne. Sai dai biyo bayan wannan an yi ta tuntuɓa duk waɗanda ake tunani DSS ne da 'yan sanda da sauransu, ba iya samun wani cikakken bayani na yadda aka abin da ya same shi ba. Lokuta mabambanta akan tada wannan maganar, amma dai ba a samu wani labari ba. Misali, a baya-bayan nan akwai lokacin da wata 'yar jarida mai suna Damilola Adekunle ta sa kuɗi akan duk wanda ya iya samo labarin inda Dadiyata yake ko yadda aka yi da shi idan ma baya rai. Kwatsam a cikin watan April ta sanar da cewa lallai ta samu bayanai waɗanda suka tabbatar da cewa Dadiyata baya raye, an kashe shi. A wannan lokaci dai wasu sun yi ta kalubalanta tare da karaitawa cewa lallai wannan labari nata ba gaskiya bane. Ana nan kuma Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, a daidai lokacin da kesis suka fara taso mashi rigima tsakanin shi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise TV, ya bayyana inda dan jarida ya tambaye shi akan kes din Dadiyata da ake zargi cewa gwamnatin jihar Kaduna tana da hannu a ciki. Ya bayyana cewa shi bai san komai dangane da kisan da ɗauke Dadiyata ba ko batan Dadiyata ba, domin Dadiyata a cewar shi wai baya kalubalantar gwamnatin jihar shi a lokacin da yake gwamna. A Dadiyata mai kalubalantar gwamnatin jihar Kano ne a lokacin Ganduje. Duk da cewa wannan bayanai na Nasiru El-Rufai sun zama ƙarya ne, ba gaskiya ba, domin yan shi na cikin shi sun sha yin posting a Facebook da wasu kafafen yada labarai kamar kafafen sadarwa kamar Twitter na yin magana akan abin da ya shafi Dadiyata. Har ma ɗaya daga cikin yan shi ya taɓa yin wata magana wadda a yanzu haka ta jawo mashi tuhuma, yana daga cikin wanda ake tuhuma akan suna da masaniya akan abin da ya samu Dadiyata. Da haka wannan bayanai sun bayyana cewa lallai ba wannan zance ba gaskiya wanda Dadiyata ya kasance yana kalubalantar gwamnatin jihar Kaduna, kuma har ma dan El-Rufai ya taɓa yin wasu maganganu masu alaka da masaniyar abin da ya faru da Dadiyata. Ba dai wannan bane inda labarin mu ya dosa a yau. Inda labarin mu ya dosa shine a yau din nan Juma'a 8 ga watan Mayu da sassafiya aka wayi gari da tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle shawara ta musamman, abinda ake cewa special advisor wato SSA, wanda ake cewa Muhammad Musa Kamarawa, ya yi posting a shafin shi na Facebook inda ya bayyana cewa lallai a gaban shi aka kashe Dadiyata. Ya bayyana cewa a gaban shi aka kashe Dadiyata a cikin wani doguwar wasiƙa da ya wallafa, inda ya bayyana cewa yadda wasu tagwayen 'yan sanda guda biyu, CSP Hussaini Gimba da kuma CSP Hassan Gimba, sun kama shi, sun zalunce shi, sun kwace mai kudade da wasu kadarori nashi, sannan kuma sun yi mashi barazana za su kashe shi kamar yadda suka kashe Dadiyata. Bisa shi abin da suke kalubalanta shi saboda wani bidiyo da yayi yana bayyana alakar shi da, ko kuma yana bayyana yadda gwamnatin Bello Matawalle ta rika taimakon 'yan ta'adda, ba su kuɗi, motoci, kai har ma da dusar dabbobi. Bisa wannan suka yi mashi barazana cewa me zai je ya nuna alaka shi da Bello Matawalle a wannan bidiyo da ya saki. So a cikin wannan bidiyo ne suka gaya mashi cewa, ko in ce suka a wannan lokacin kamun da suka mashi ne, wanda shi ma ya zauna a gidan yarin Kuje na tsawon watanni kafin daga baya ya fita.
so a ciki ne a wannan lokacin ne ce suka gaya mashi cewa suka yi mashi barazanan kisa cewa lallai za su kashe shi kamar yadda suka kashe Dadiyata da kuma wani Saminu sarkin fada na Gusau. Bayan ya yi postin din wannan bayanai dai mutane sun sha mamaki, har ma wasu suka tambaye shi kai tsaye, inda daga cikin maganganun ne akwai wani mai suna Lawan Muhammad wanda ya tambaye cewa shin wai dan Allah da gaske a gabanka suka kashe Dadiyata, su waɗannan polisawa guda biyu da kaci tagwai, inda Musa Kamarawa ya amsa da cewa wallahi summa tallahi Husaini Gimba ne ya kashe Dadiyata. A halin yanzu dai ƙasa ta ɗauki ɗumi, domin kuwa mutane sun na ta surutai ko in ce suna ta maganganu a kafafen sada zumunta tare da kiran hukumomi wajen ganin cewa lallai lokaci yayi da za a yi bankaɗeɗeniya akan wannan kes na Dadiyata, domin ga bayanai sun bayyana suna kuma ta ƙara bayyana. Dama dai yanzu haka Nasiru El-Rufa'i tsohon gwamnan Kaduna yana da kes a gaban DSS, wanda daga cikin tuhumomin da suka kai shi da shi gaban kotu akwai ishu ɗin kes ɗin Dadiyata da kuma tafin wayar shugaban ƙasa da ya yi. Koma dai menene, yanzu dai mun zira ido muna jiran mu ga shin hukumomi za su ɗauki matakin bincike domin tabbatar da hakikanin gaskiyar wannan zargi da Musa Kamarawa ya yi a matsayin shi na shaidar gani da ido. Shin menene kuke tunani dangane da ire-iren waɗannan abubuwa da akan samu, yadda jami'an tsaron ƙasar nan suke kashe 'yan ƙasa bisa umarnin 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin wannan?